Mustapha Z1 TV, duniyar nishadi. Kai ni ina ma a ƙara waya shan data. Kwarai da gaske. Yi wannan irin garabasa da muke kwasa. Dan ku ba ku san website din da nake aiki da shi bane. Ai website din da nake aiki da shi data kyauta ne kawai ba za a baka ba. Ba professor. Na rantse maka professor. Haka zaka ringa diba kamar fiye wata. Ai nasara data NG duniya ne. Na rantse maka nasara data NG. Shine website kankat na siyar da data. Ga sauki ga laushi. Idan kana TikTok har kamshi waya ka zaka ji tana yi. Website ne da suke siyar da data da matukar sauki. Suna siyar da data. Suna siyar da kati. Sannan suna subscription din GoTV, DSTV da sauransu. Duk wani online payment da ka san ana yi to zaka iya yi da shi. Allah ya saka maka da alkhairi. Sannan ina masu kasuwancin data, wannan dama ce babba. In ma kana da wanda kake amfani da shi to lalle ka hada da wannan. Nasara Data NG. Ai yau kukan ku ya zo karshe. Ku shiga Play Store ku yi downloading Nasara Data NG. Register kyauta ne. Kar ku bari a baku labari na wannan garabasar. Duk korafi ko tambayar da kake da ita ka kira wannan number kai tsaye. Ko kai musu magana a WhatsApp, za su yi maka bayani za kuma su nuna maka duk abin da baka gane ba. Nasara Data NG. Farin cikin ku a tafin hannunku.